waka na zo taro, kar ku bani jawabin bayan taro. Bikin aure mu ake fida a gaba, dan gidan bana maniyar ba za ta yi ba. Ki amarya ta ko a san tattaka, ki samu miji wanda gunki ba tamka, shi ne za ya rike ki baki yin kuka. Kai ma an goya wuraban ka ka ɗauka, abun ka muna ƙara furta san barka. Kamar yau ne za a ce da kai taka, ka amsa jama'a su dinga gaida ka, su dinga gaida ka. Kayya abinda rabbi ya yi mutum baya hanawa, ya bayyana ango sakon ku zai isarwa. Ranar bikin aure ne duk muka zowa, mu amsa gayyata waƙar zan farawa. Aboki ladabi haka din riba ne, zaman aure da zuwa ake da wasa farin kirki ne. Inda ki cancana kwalliyar tutuya a gaban angonki, ikin sauki mai rawa haka ba zai zamto illa ba. Soyayya sa'a daga so mai sanka ba za ka rasa ba, so in ya kai so a halarin ku ba za a rabe ba. Sabo ke sa shakuwa ya za a yi ba zan furta ba. Yafi na masoya alkawari ne wannan babba, daga murya ban ji ki ba. Wai kun ji ta ce in gaya muku soyayya za ta yi farawa, ita da wannan abun nan ta ce wai kar in tonawa. To na yi shiru haka nan gaba ai za ku yi kadewa, so baya ɓuya